fathu ziljalal sharhin bulugul maram yana mujallar na hudu shafi na 494 ya ce bin nisbati li shuruti fi nikah sharuɗa ta sashin aure ya ce tankasumu ila salasati aksamin kashi uku ne. Na ɗaya shartun bi muktadal aqdi, sharaɗin da aka yi wanda ya dace da ƙulla auren, wa shartun li maslahatil aqidin, sannan akwai sharaɗi wanda ake yi wanda ya shafi maslahar miji da mata da za su yi auren, wala yunafil aqda, amma sharaɗin ba shi da alaƙa da ainihin rukunin auren. kaga kenan bai yi kama da wancan da yake cewa kin yadda in aure ki babu sadaki, kaga ya kawar da rukuni. To ba hakan ba, inda aka samu yarjejeniya tsakanin miji da mata abin da ya shafi maslahan aure, fa shartu alladhi yakunu bi muqtada al-aqdi huwa alladhi yusbitu sawahu shar'un يثبت سواء شرط أو لم يشرط مثل الإنفاق على الزوجة لو اشترطت المرأة في العقد أن ينفق عليها الزوج شرط da yake tabbatar da dama manufan auren. Mace ne ta ce to tana da labarin mutumin yana da mako mai yawa baya kulawa da matansa, ce to gaskiya in muka yi aure abincin nan 3 square meal dole a dinga kawo min. Na'am, dama musulunci ya ce miji zai ciyar da matansa ai, kaga sharaɗin da ta bayar bai saba zaman auren ba, ya ƙarfafa ma abinda musulunci ya faɗa ne, saboda musulunci ya ce miji ya ciyar da matan, sai ta ƙarfafa a kai mai yiwuwa saboda ta samu labari mara kyau a kan shi, mai yiwuwa kuma tana shakka don ta ga alamar ba zai iya ciyar da ita ba, sai ta kawo wannan. To babu shakka wannan sharaɗi dole a cika, shine abin da manzon Allah yake faɗa. Kaga sharaɗin bai saba ma ƙa'idar aure ba, ya ma ƙarfafa abin da aure ya tabbatar. Wa shartuhu laysa illa tawkidan faqat, kaga kenan sharaɗin da ta yi ƙarfafawa ne. Law ishtaratat az-zawja an yuqsima laha mithla darratiha, mai yiwuwa tana ganin ba zai adalci ba, sai ta ce idan muka yi aure ka tabbata duk yawan kwanan da ka yi da uwar gida sai ka yi da ni, kaga kenan tana nufin a yi adalci aiko. Amma da za ta ce idan muka yi aure dole a samu kwana 10 nawa kwana 7 na kishiyana, to kaga wannan sharaɗin da ta yi ya saba ma ƙa'idan zaman aure, tunda musulunci ya tabbatar dole a yi adalci, ita kuma ta kawo sharaɗin da yake kawar da adalci. فهذا شرط ثابت بمقتضى العقد, kaga sharadinta sai ya dace da asalin manufar daura auren. walau ishtaratahu fa huwa tawkidun, in ma tace idan kayi kwana 7 wajen kishiya za ka yi min kwana 7, ai kaga tana karfafawa ne. law ishtarata az-zawju ala az-zawja an tuti'ahu fi ma yalzimuhu ta'atuhu fi, a ce mijin zai ce to idan muka yi aure zaki min biyayya duk umarnin da na baki, matukar umarnin nan bai saba ma dokar Allah ba, ai kaga yana tabbatar da abin da aure ya faɗa ne. Dama mace ya kamata ta zama mai biyayya ga mijinta. To waɗannan sharuɗa gaba ɗaya ibn usaymin yake cewa ya kunu ta'kidan, sharaɗi ne wanda miji yayi ko mace ta yi saboda ƙarfafa manufar auren, kaga bai saba ma ka'idan aure ba. Yace na biyu fa ma kana mukhalifan bi muqtadal aqdi, akwai sharaɗin da mutum zai kulla ko matar ta kulla wanda kuma ya saba ma manufan auren. Muharraman misla an yashtarita az-zawju ala az-zawjati alla tamna'uhu min al-jima'i waqta al-haidi, misali yanda ibnu usaymin yake bayarwa, za mu yi aure amma sharaɗi ko da kina haila zan tara da ke, kaga sharaɗin na haramun ne, saboda Allah ya haramta a yi jima'i da mace a cikin haila. fa hadha shartu la yasihu wa huwa haramun wa la yajuzu al-wafa'u bihi, ko da ta yarda an yi auren wannan sharaɗin ba za ta cika shi ba, saboda haka ba ta da laifi a wurin Allah saboda ba ta cika wannan sharaɗin ba, domin dama sharaɗin haramun ne. Shine sai ya ce ko kuma ta ba da sharaɗi zai mata kwanakin da
suka fi na kishiya hada shartun batilun aidan muharramun wala yajuzu alwafa'u bihi amma ma ada zalika in banda waɗannan fa huwa yasbitu bi sharti wal aslu fihi alhillu don haka idan miji ya ce da matarsa za mu yi aure amma ciyarwa ba zan ciyar da ke ba sai ta ce na yadda dama ciyarwan hakkinta ne Allah ya samu gane tunda ta ce ta yarda shikenan sai ya aure banda babu ciyarwa dama hakkinta ne don haka babu laifi akai illa ma dalla shar'u alal man'i misla an tashtarita maharan mu'ayyanan taqulu mahari 1000 dirhamin aw ma huwa يشترط الله يزيد المهر على 1000 درهم فهذا جائز idan mace ta yi sharaɗin yawan kuɗin da zai bata komai tsadan shi wannan ba laifi bane cewa za mu yi aure amma sadaki na miliyan 10 ne wannan idan ka yadda to babu shakka sharaɗin sai ka cika saboda bai saba ma ka'idar aure ba tunda bai saba ma ka'idar aure ba laifi bane tunda ba kawar da ma sadakin akai ba mithlu an tashtarita al-baqa'u fi baladiha shine ibn usaymin ya bada misali da abin da ya faru zamanin sayyidina umar ita za a yi aure amma ba za ta bar garin ba awil baqa'u fi baitiha ko za a yi aure amma a gidanta za ta zauna fa hadha aidan jaizun wa mithlu an tashtarita alayhi khadiman kamar misali za mu yi aure amma ni fa ba zan yi girki ba sai dai ka nemo mai girki yace na yadda to wallahi babu shakka ba za ta yi girki ba kuma sai ya nemo mai girki wannan shine abin da musulunci ya tabbatar saboda abin da manzon Allah ya faɗa imra'atun takhdimuha fa hadha jaizun za mu yi aure amma dole ka nemo mai girki gare ni wanda za ta rika min hidima ko ka nemo wanda zai rika min wanki da shara kace ka yadda baka isa ka canza ba wal aslu fi hadha al qismi al hillu illa ma qama dalilu ala man'ihi idza ishtarata alaiha huwa Allah yuqsima laha wa an ya'tiha mata arada fa hadha ja'izun ala al-qawl as-sahih idan da